Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau na zo muku da babban albishir domin wannan wata manhaja ce wacce za ta baka dama kana zaune a gida amma za ka samu aiki. Kafin mu shiga cikin bidiyon ɗan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel namu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To ɗan uwa, ita wannan manhaja ba wata manhaja ba ce illa wata manhaja da ake kira freelance. Freelance fasaha ce ta zamani da aka zo da ita wacce kana zaune a gida za ka iya samun aiki. Na san ɗan uwa zai so ya min tambaya, ta yaya zan samu aiki ina gida? To shi dai yanda wannan manhaja take shine, idan kana zaune a gida amma kana da ƙwarewa ta wani fanni, kamar misali kai ƙwararre ne wajen iya haɗa graphics, yanda ake haɗa irin poster, logo, irin bidiyo editing da sauransu. To ɗan uwa, idan kana da ƙwarewa ta wannan fannin, za ka iya ziyartar wannan shafin domin a kullum akwai waɗanda suke neman wanda zai haɗa musu logo ko kuma wanda zai haɗa musu poster a ɓangaren graphics. So ɗan uwa, idan kai ƙwararre ne za ka iya haɗa musu, sannan ka tura musu, su kuma idan suka ansa, hakan zai sa su biya ka kuɗi, kuma ba ƙananan kuɗi ba ɗan uwa, kuɗi ne wanda suna da matuƙar yawa. Sannan idan kai malami ne, nan ma za ka iya tutoring, ma'ana koyar da wani abu wa waɗanda suke buƙata kamar ɗalibai a faɗin duniya. Shi ma za ka iya yin bidiyo kamar tutorial ka rinƙa tura musu, su kuma suna biyan ka wani abu. Sannan ɗan uwa, idan kai ƙwararre ne wajen content writing, ma'ana wajen kamar iya haɗa labari ko kuma yanayin content da ya shafi website, akwai waɗanda suke buƙatar wannan domin su yi posting a website nasu. Ɗan uwa, a shirye suke da in ka ƙirƙiri content ka tura musu, su kuma za su biya ka. Haka idan kai coder ne ko programmer, nan ma idan ka haɗa wasu codes ko programs, nan ma akwai waɗanda a shirye suke a faɗin duniya da ka siyar musu da wannan codes ɗin, shi ma su biya ka. Ka ga kenan wannan hanya ce ta samun aiki kana zaune a gida. Insha Allahu ku ci gaba da bibiyar mu domin za mu kawo muku wasu daga cikin wannan manhajoji domin ganin yadda ake amfani da su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode.